die.
na'am tashi kashe kadare na'am kada ka ji tsoro kada ka gudana mai tsarki ba na gode mai gida Abdullahi dan Zabarma Abdullahi ka kyauta kada ka ji tsoron mai ƙarfi ba gagar gaba mai ƙarfi ba na'am wai ga sako gabaninsa na ɗan gwari wai shi ne ɗan ƙadaro ka sai mai bashin kayi mai aure kai ya koma zuwa gidan dambe baya gudu dage ɗan mutanen mada dage ka koma a giwa